Gwamnatin jihar Kano ta bayyana shirinta na ɗaukar tsatsauran matakin doka a matsayin hanyar da ta rage mata wajen hana mutane zubar da shara a wuraren da aka haramta. Shugaban hukumar kwashe shara da tsaftar muhalli ta jihar Kano, Alhaji Ahmadu Haruna Zago ne ya bayyana haka lokacin da ya jagoranci shugaban hukumar Karota, Faisal Mahmud yin rangadi a wuraren da aka hana zubar da shara. A cewar ɗan Zago, gwamnatin ba za ta lamunci halin rashin kishi da kula da muhalli da wasu suke nunawa ba ta hanyar zubar da shara barkatai a faɗin jihar Kano. A don haka ne hukumarsa ta haɗa hannu da hukumar Karota domin ɗaukar mataki akan masu zubar da shara a wuraren da aka haramta. Da yake nasa jawabin, shugaban hukumar Karota, Faisal Mahmud ya ce hukumarsa za ta girke jami'anta a wuraren da gwamnati ta hana zubar da shara domin ɗaukar matakan da suka dace don ganin an tsaftace jihar Kano. Wuraren da gwamnatin ta ce za a fara da su wajen tursasa hana zubar da shara sun hada da kwari ɗan hula, jikin katangar asibiti, kashi na dala wato orthopedic, sai gadar ƙasa ta ƙofar ruwa da samar gadar da sauran gurare da hukumar ba za ta amince wajen zubar da shara ba. Mai rahoto Zainab Adam Kilo, Kunnen Gari TV.